Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu al'umman sayyidina rasulullahi kamar yadda aka saba wannan gidan tururuwa ne a gabana da Allah ina wanda al'amuransa suka tsaya ina wanda in ya samu kuɗi ba sa zama a hannun shi yan uwa ina magana da wanda yayi magani ne fa yayin magani ya rasa ko kuma wanda yayi abun ya ji shiru ka yi haƙuri ba cutanka aka yi ko zaluntanka aka yi ba in har an cuce ka ne ko an zalunce ka to ka yi haƙuri ka bar ma Allah wanda ya yi ka yayi ne Allah zai kawo ƙarshen matsalarka ko ta dalili na ko ta dalilin wani ba a taɓa taruwa a zama ɗaya dalilin wanda ya yi ne ya yi ka Allah zai zaɓa ma mafita da kuma waraka da kuma aminci albarkar sayyidina rasulullahi na haɗu da wani ban ji daɗinsa ba wani na sa shi aiki ya zalunce ni wani ya ci kuɗi na to ka dakata ka tura ma Allah lamar Allah ne ke yi amma wani na zamantowa silan shiga damuwanka Allah ke jarabtanka da abin da ya so da abin da ya ga dama amma shi zai yi silan shiganka damuwa wani zai yi silan shiganka wannan damuwa da matsala to me za ka yi ka kubuce ma kanka da kanka yanda wani zai yi silan shiganka wannan damuwa kai kuma ka yi silan yanda za ka yi ka fitar da kanka cikin wannan damuwan da ka samu kanka yanda wani ya yi silan shiganka wannan jarabawan kai kuma ka zamanto silan yanda za ka yi ka kubutar da kanka ka kwaci kanka akan irin wannan jarabawan da ya jarabce ka da shi Allah ke jarabta Allah shi ke haifar ma mutum da abin da ya so amma wani yakan iya zamantowa sila wani zai yi arziki to Allah zai zamanto wani ya sa ya zamanto sila Allah ya sa za ka faɗi to zai silan wani abu a wata wani masifa zai faɗo ma wani abu ne ga zamanto silan watsewan arzikinka asiri za ma wata cuta ne wani abu ne sai ga zamanto silan faɗuwanka arziki ne sai ga zamanto ta silan wani komai Allah zai ma ta silan wani komai Allah zai baka ta silan wani komai zai kare ta hannunka ta silan wani to a gode ma Allah a tura ma Allah lamarin kai ma ka zama silar da zaka taimaki kanka ka kubutar da kanka ka kwaci kanka a cikin wannan rayuwa da muke fama don uwa game da wanda al'amuran su suka tsaya kuɗi baya zama a hannunsu lamuran su ya tsaya abubuwan su ya tabe komai ya dakata to ɗan uwa ga su ne wannan allura ne guda 40 ba ɗaya wannan allura ne guda 40 ba ɗaya akan soka ma lemun tsami 40 ba ɗaya akan rubuta bara'atan minallahi kafa 41 lemun tsami 41 allura 41 bara'atan minallahi wa rasulihi 41 dan uwa akan tsoma shi tsawon sati guda in ya jika aka fita sai a zara allurorin a ce yanda na zara alluran nan Allah ka zara asiri da sihiri da baki da ido da jifa da maitan da ke jikina duk wata sharri Allah ka zare ta yanda na zara wannan alluran ka sa na zara cutan da ke jikina dan uwa ka zazzare ka bi ka yi tsatsaga lemun tsamin nan ka mummurje shi ka tace wannan ruwan za ka ke wanka da shi tsawon sati ɗaya albarkan wanda ya yi ni ya yi ka dalilin wanda ya yi ni ya yi ka dalilin wanda Allah da mala'iku suke wa salati Allah zai dakatar da matsala zai wargaje matsala zai buɗa ma ya yalwata ma ya ma arzikin da da baka da shi zai ma farin jinin da da baka da shi zai buɗe taskar da da baka da shi albarkar sayyidina rasulullahi wanda ya nufe ka da sharri za ga ya cikin masifa ko kana tare da mutum in dai ya taɓa masu sihiri ko asiri ko kuma yana da sa hannu a cikin matsalan da kake ciki ka lura da shi daga lokacin da ka fara aiki da wannan magani za ka fara ganin shi cikin masifu da damuwa da bala'in da ya kasa kare kanshi to yana ɗaya daga cikin maƙiyanka ka sa himma kuma ka yi da gaske Allah ya taimake ka mun ba ku shi saboda sayyidina rayu izinin sa sharing da comment da sallallahu alaihi wasallam ayi ma annabi salati muna yi ma kowa fatan alkhairi